alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu sake saduwa cikin tasha mai albarka cikin shirin na mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq Kawaje. Wannan yau kuma insha Allah wannan bidiyon da muka zo muku da shi inda zaka samu kuɗi a online. Yanzu kullum za mu ringa kawo muku bidiyona dama channel ɗin tana tafiya akan abu guda uku ne. Na farko neman kuɗi, inda zaka samu kuɗi a online, ingantattun website na gaskiya wanda aka yarda da su wanda kuma suke yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akan application wanda baka san su ma, technology sababbi irin abubuwa na zamani. Na biyu kenan. Na uku akan hacking. So abin da ya sa muka janye bidiyon akan hacking shine irin matsalolin da ake samu irin na YouTube, saboda dokokin su da ya akwai lokacin da ma ina sa bidiyo goge shi ma suke. Ta wannan sai yasa na daina yin bidiyo akan hacking, so na ja da baya. Ina tunanin ma bai zama dole gaskiya in ƙara yi ba. Sai wannan na uku kenan. Na hudu shine akan game. So za mu ranga muku bidiyo akan game kamar yadda ga haka, so za mu yi muku lokaci to ya danganta duk wanda suke son za su dinga yin magana a comment. So magana kuma hacking sai ne a bar shi nan gaba a ga irin abubuwan da yake faruwa, shine saboda yanzu irin matsalolin da ake fuskanta na YouTube, saboda na ga mutane da yawa waɗanda na san da yawa manya hackers daga arewa wanda aka goge musu channels ɗinsu na YouTube gaba ɗaya. To haka is better in ce kaga game dan wanka ya kama da wuta kai ka shafa ma naka ruwa. So shi yasa na daina yi. So haka insha Allah kullum za a kawo muku bidiyo na samun kuɗi guda ɗaya, sai kuma na application shi ma kuma guda ɗaya, ko kuma game. So dai insha Allah za mu yi try, za mu yi kokari, kuma Allah ya taimake mu akai. Allah biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Zan aje ma link, so sai ka ringa kokari kuma shine ka ringa joining Telegram din mu. So in kai joining Telegram din mu shine za ka ringa samun irin wasu abubuwa a can, wasu irin website channel din Telegram din mu, kuma akwai na magana da ake chatting banda shi. Za ka iya joining wannan saboda chatting da sauransu. Shi kuma channel kai tsaye za ka iya dudduba duk irin application da aka ringa sa link da ciki, za ka ringa samun su. Haka bari mu shiga cikin bidiyo kai tsaye. Zan ajiye ma link din a Telegram mu insha Allah. Na gode, ka kuma manta ku da na mana subscribe don samun sababbin bidiyo. Haka so bai time sunan wannan website yana da kyau sosai. Shine wannan, shi bai da wani wahalan sha'ani. Duk kuma za su ringa tura maka message a Gmail ɗinka na aikin da za su baka. A ganin sun tura mun message gashi ma suna gaya mun thanks for email me. To irin suna tura mun message, ina zuwa Gmail ina duba zan gani a su gaya maka. Kuma shi bai da wani wahalan sha'ani. Wannan kana register za su kawo maka start. Kana register, kana yin register, normal register, kana shiga kai register shi, kana shiga kai register shi kenan zai kawo ka, zai nuna maka kawai start. Zai nuna maka start, sai ka sa date of birth ɗinka da sauransu, za ka ringa gani yadda abubuwan yake. So kuɗin ka zai dinga, wannan kuɗi za su dinga sa maka ta PayPal ne. Daga $1 za ka iya withdraw zuwa sama a cikin PayPal ɗinka. So za ka sa Gmail, za ka zaɓi PayPal. Da lokacin da kuɗin ka suka kai withdrawing, za ka iya cirewa. Na farko din yanzu zan shiga start now. Shi bai da wani sha'ani wahala. In akwai abin da ba gane ba, ya continue now. Za ka iya magana in ta comment sai in ƙara maka bayani, ko kuma ta WhatsApp ina, number wayan mota na WhatsApp in ka duba shi ma za ka gani. Wannan za ka jira wasu question kenan, few more question and will good to go. Ta haka za ka shi. Kuma in baka san nan ka za ka iya zuwa da Gmail ɗinka kamar haka. Za ka kamar Gmail duk wani question da ya yi ready za su ringa tura maka shi, ka gani. Wannan shine tambarin su, gashi nan sun tura mun question ɗin su. Da ka ringa zuwa Gmail ɗinka, irin baka san sai ka shiga nan ka wuce directly can ka je ka buga so bai time sunan shi. Wannan shine. So haka za ka ringa ganin shi da sauransu. So nake jin watakila yanzu ka san irin wa'annan website din dama
zai iya cewa to yawa to ga yanzu za su bani question din which of the following best description the institution that you are personal work in. kaga za su baka dama nan zaka zaba ne irin account da kake son kai, zaka amsa question guda biyu yanzu. Ni yanzu na zaba accounting, so zaka je kai kasacen sai ka danna next. Ka danna next za su kawo ka nan, za su nuna maka which your what is correct annuity household income before irin takas, wani irin kuɗi ne kake samu irin suke zuwa maka haka. To za ka iya danna nan sai ka zaɓa irin adadin kuɗin da suke zuwa maka irin da kake samu a wata na kashewa da sauransu haka. Gashi nan what is correct annuity house, shi kuma still dai maganan kuɗin ne dai har yanzu. To nake jin shi ne dai bai wuce ba kenan. To gashi nan sun baka za ka yi taking amsar ɗinka a nan a ce following the activated you done in their past 9 months. Shi ma za ka zo ka zaɓa irin abubuwan da kake so bai, amma ni kaga yanzu kawai zaɓa nake ba karanta ba irin duba nake, amma kakana suka duba musu aikin su sosai sai ka musu, saboda hakan sakonni suna tafiya. So ka san wani lokaci sobe akwai sobe da za ka ba ruwan su, to ya ga a ce continue. To nake jin shine watakila mun gama wannan aikin mu sai mun ga irin result da suka bamu yanzu. Wannan shine takaicin wannan bidiyon, anan za mu tsaya to insha Allah next kuma insha Allah za mu kawo muku wani in Allah ya sa da su ku ciga da bibiyan mu da following da kuna mana subscribing da kuma dan samu wasu bidiyon kuma da sharing da gaya ma yan uwa da sauransu don mu karu baki ɗaya juna. Mun gode sosai, sai mu haddasa bidiyo insha Allah.